gaskiya ba zan iya auren namiji ɗan Kano ba, cause 'yan Kano daga bakinka abin da ka furta shine zai bi ka daga bakin. Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Sharifle wanda aka fi sani da Abdulgaya. Yau muna tare da babban bakonmu ta musamman cikin shirinmu na daga bakin kasho. Za mu dan mata 'yan tambayoyi, za ku ji daga bakinta. Hajiya bismillah, ku za ki iya gabatar mana da sunanki? ni sunana Nusaiba Ibrahim Sidi, wadda mutane da yawa suna sani na da mai Nusi. So Hajiya Nusaiba, za ki dan gabatar mana da kanki kamar yadda kika fara, an haife ki a gari kaza, kin yi rayuwa a gari kaza? Ni dai an haife ni a Kano. Amma mutane da yawa ba in na gaya musu cewa a Kano aka haife ni ba sa yadda a Kano aka haife ni, amma ni asalin garin Kano ce. To masha Allah. Hajiya Nusaiba, irin akwai wani irin business da kike yi a yanzu a garin Kano, ko kuma a irin haka online ko na abu, ko kuma dai kawai dai a kawo gida ki je goshi kwanta ne? Ina business, ina sai da turarurruka. Duk wanda ya sani ya san ina sai da turare. Okay. So shine business ɗina. Ke wace yare ce? So ni Hausa Fulani ce. Bahaushiya ba Fulatana? Saboda mama na baba Fulani ne. Okay. Fulani ce. Ke Fulani ce? Mix and match. So Nusaiba muna ganin ta a social media haka dai, kuma dai kun fi karfi a bangaren Snapchat, san ku manya. Kina da sha'awar za ki iya shiga fim? To wannan babbar tambaya kenan. Kina da ra'ayi ba da yanda naga kina mu'amala da 'yan fim? To da na san it's hardly 'yan gidan musu bane, so ba ni da ra'ayi gaskiya. Ko ina so ma dole in haƙura. Babu wanda ya taso ya ji ko yana sha'awa, ko daga familin mamanmu ko daga babanmu wani ya shiga wannan harkar. A social media wace irin tambaya aka fi miki? To mutane dai gaskiya ba na duba DMs ina. Irin ko a comment baya miki irin tambayoyi? Kawai ba a min tambaya, sai dai in abu yayi kyau a ce masha Allah waye dai. Na gane. Tambaya na gaba. A irin wayanda kike irin mu'amala da su a irin social media, misali kina san abokanai, akwai abokin media, akwai abokin irin personal wanda kuke rayuwa da shi, to wanne irin aboki kika fi jin daɗin mu'amala da shi? Ma'aman abokanan ki na media kuma abokanan ki na irin wanda ba sa media? Akwai wata ƙawata da mun haɗu da ita a Snapchat, to ba zan iya mentioning sunanta ba. Ta zama mu tamkar 'yar uwa. Muna ma'amala sosai da ita kamar ba a Snap muka haɗu da ita ba, kuma har yanzu magana da muke muku ba mu taɓa haɗuwa da ita ba. In person ba mu taɓa haɗuwa da ita ba. Amma kuma kuna magana, kuna sosai. sharing? Muna share sosai. Na gane. Nusaiba ta taɓa aure? Na taɓa aure. Shekara nawa? Tun ina I was 17 years old sanda na yi aure. Kika kai shekara nawa a gidan miji? Na yi 5 years to 6 I think. Yes. Ya'ya. Kuma ina da yara guda 2 mata ne. Masha Allah, mun yi kamun ɗaya daga ciki nan. Mun yi kamun. Mutane wasu suna danganta ki da Maryam Sita, wasu suna ganin kamar cewa irin 'yar uwarki ce ita, ko kuma sister ki ce, ko kuma dai to me mu'amala ki, kuma ya kike da Maryam Sita? Maryam Sita she was like a sister to me. Gaskiya, saboda tana bani shawarwari akan abin da ba wani relation tsakanin ki da ita na yan uwantaka ko wani? Sai ba ke ba yar uwarki bace kawai, amma ta zama yar uwa. Na gane. Ta zama yar uwa sosai, saboda tana bani shawarwari akan abin da ya dace, wannan ya dace ni da wanda bai dace ba. Na gane. Sosai. Sannan kuma duk 'yan gidanmu kowa ya santa. A ƙasashen duniya, wace ƙasa kika fi so ki je? Dubai. Okay. Insha Allah. Yanzu wani irin namiji za ki iya ƙara aura? Gaskiya
ba zan iya auren namiji ɗan Kano ba. Ɗan Kano misali halinsu na tsatsa ɗan Kano ba ki auren wanda yake asalinsa ɗan Kano ko kuma wanda yake zama a Kano. Gaba ɗaya ɗan Kano ni ba ni da ra'ayin auren ƴan Kano gaba ɗaya, ni na fi son wanda yake abroad, ƙasar waje, wanda yake zama a America, Dubai, ko kuma Abuja. Saboda ƴan Kano suna da wani irin hali, gaskiya ba zan yi auren ƴan Kano ba, ko mijin da na aure ai ba asalin ɗan Kano ba ne. A America ma yake da zama. Kuɗin mutum kenan in dai a Kano yake zaune ba yake auren sa. Sai dai in ya tanadi wasu biliyoyin kuɗi. Wanda zai iya fita da ke. Aha, wanda za mu fita mu je mu ta outing din mu tare da shi. Saboda mu ta zuwa honeymoon. Mutum da kika aura ɗan yana ne. Ai na ya zauna da ke. A Kano? Ba ya zan fita da ke wani ƙasan ne? A'a, wannan personal ne ni da shi. Ba sai na faɗa a nan ba. To amma yanzu kuma kin ce ba za ki auren namiji. Gaskiya ba zan yi auren ɗan Kano ba. Ba ki auren ɗan Kano ba. Kuma wanda kike dating yanzu ba ɗan Kano ba ne. Ba ɗan Kano ba ne. Ɗan yana ne. Abuja yake. To amma irin an tara mai kenan. A ya tara kayan shi dai. Ok, ba mutu aka gaban mishi ba. A'a ba gado bane na shi ne. Kudin sa ne. Kuma kina sa rai za ki aure shi. Insha Allah. Kuma in yace kuma yanzu bayan kin aure shi yace zai zauna zai gina muku gida a Kano. Ba ma zai zauna a Kano ba ma shi da ra'ayin zama a Kano. Sai a yana. Shi ma dai ko a Abuja ko kuma mu tafi wata ƙasa. Wata ƙasa. Iya, mafi mishkila kalas. Na gane. Tambaya na gaba. Wani irin buri, ambition kike so ki cimma a rayuwa nan? Gaskiya ni ina so in ga ina business sosai wanda zan taimaki kaina, in taimaki yarana, sannan in taimaki mahaifiyata da ƴan uwana. Ina so in ga na bubbuɗe shaguna na kaya. Yanzu kamar turaren da nake siyarwa, business din yana min daɗi saboda ina samun customers sosai. Ana siya so ina so in buɗe shago shi ma insha Allah akan wannan shi ma. So tambaya na gaba, da ke aure namiji ɗan siyasa, da ke aure namiji ɗan bol, da zaki? Ɗan bol? Gaskiya ɗan siyasa. Bisa? Zai kwaso mana kuɗi. In san in sai oke kuɗi. Oke kuɗin al'umma. Shi kuma ɗan bal ya je can a ji a gurguɗe masu guya ya zo mu ta fama. Gwara dai ɗan siyasa. To a yan bal sun fi suna da likitoci. Suna da shi amma dai ai jikin amma yanzu zaki auren namiji dan bal wanda ake shekarun sa bace sai 25 zuwa 30. Amma yanzu zaki aure namiji dan siyasa wanda sai ya kai shekararsa sama da 40-50. Ai ba na son auren yaro. Kike ba ki son auren yaro? Gaskiya. Kisa kika ce ba za ki aure wanda ba na son auren yaro. Yaro din mostly ai bar musu gado akai. Kuma babba ya taso da abin shi ne. To kaman age in kaman daga shekara nawa? Kamar irin 38 to 40 haka. 38 to 40. Yiwa. Alamu sunanki, alamu saurayinki yana dan wannan shekaran ne ba? Yiwa. Mafi mishkila. Tambaya na gaba. Ya mu'amalar ki take da shi mai wula? Baba dan Audu, ba goshi bane kake ɗaukar yaro tsokar nama? Hankali ka zan abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanin nasa daban ne. Kawo ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne. Wannan wani irin sinadari ne da wannan? Dahir Spices shine sirrin girkin kowace ƴa mace. Shi ne dalilin da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba. Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Kori. Dahir Kori. Me muna ku a yau? Dahir Spices. Shi ne sirrin gidana. Mafi mishkila. Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Korin har kiɗan sama uwar gida. Mutunci. Muna mutunci sosai. Aisha na zuwa. Ita ma haka.
duk mu'amala iri ɗaya ne. Duk iri ɗaya ne Duk gaskiya. mu'amala iri ɗaya ne. So a cikin wannan team da Aisha na jamu, ina so ki zaɓi mutum ɗaya a cikin su. Da ai duk muna mutunci da su. Ki zaɓi ɗaya, team ko Aisha na jamu. Gaskiya aini yanzu ka kulle ni ne. Ɗaukan mana choose one, ɗaukan mana ɗin. Subhanallah. Team ko Aisha na jamu. Ita Aisha na jamu sunan mama na gare ta, yasa nake girmama ta. Ita kuma team sunan kakanki ce da ita. Ita Tima Fatima sunan kanwata ne. To a cikin su zaɓi ɗaya. To kaga ai dole duka ina son su. Zaɓa dole. Suna da mutunci. Ba duk taron ma duka wanda ya dan san ki harkar mutanen mu ya fi sanin ki tare da su. To a cikin su zaɓi ɗaya. Kai dukansu. Zaɓi ɗaya. Ko Aisha na zaune. Ai duk ana mu'amala ta. Mana ai hakan ma ba zai sa an daina mu'amala ba ne a cikin su zaɓi ɗaya. Aisha na jamu. Aisha na jamu. To faɗa min halin Aisha na jamu guda uku. Guda uku? Tana da wani hali wanda na santa da shi, kuma mutane ma suna faɗa da yawa a kai. In tana zaune da kai kuka sami misunderstanding da ita, yanzu ku haɗu da ita a wani gurin. Wallahi ba ta taɓa nuna kun taɓa samun misunderstanding ma da ita ba. Za ta nuna kamar ba abin da ya taɓa faruwa da ita. Tana da mutunci. Na biyu. Sannan kuma ko a ina ne dai kai kowa in ya santa in dai ka taɓa ganin ta ka san tana da fara'a, ba ta da girman kai. Saura na ƙarshe. Tana da mu'amala mai kyau da mutane. Mutum ɗaya ke duk abu ɗaya. To ai duk shi ne halinta ne ai. Halinta ne. To faɗa min halin Nusaiba. Yake. Kowa dai ya sani. Ina da mu'amala da kowa mai kyau da mutane. Ina son mutane su ma suna sona, kuma ina son in yi larabci. So yanzu abin da ya rage yanzu, ina so ki nuna mutane godiya irin yadda suke masu baki gudunmawa amma da larabci. Aiwa, bari mishkila. Da larabci za ki nuna mutane irin farin ciki da irin shawarwari da suke baki. Yani kun san larabci shuwayya. Ba ni da ƙarfi ta ɓangaren larabci, so I don't know how to speak Arabic actually, but I will try my best. Okay, to na dingi. Ba yanzu ba sai next time. So muna godiya da amsar gayyatar mu. Idan 'yan comment section sun ƙara buƙatar mu gayyace ki musamman inda kike magana auren ɗan kan nan da auren America, ina fatan za ki ƙara amsar gayyatar mu. Insha Allah.